الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بايا حكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka wanda insha Allah ta'ala muna goma ko? Muna goma ga watan Shawwal hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446 wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 8 ga watan 4 miladiya shekara 2025 in ya inganta wanda kamar yadda ƴan uwa suka sani wuri ne nan inda muke karatun aqida sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ziyarar babban malami shine inji dai Laraba sun ce al-ma'ruf la yu'arab tunda malam ya shigo ko da muka gaisa da wani ya ce mun wancan kamar malam Sanusi ko nace shi dai ne da kanshi kaga ai ba sai an yi bayani ba saboda in dai kana yawo saman iska to insha Allah sai malam ya ma wa'azi da kaki da kasu ko to malam ya jima kan hagen nan muna adda Allah subhanahu wataala ya karba ayyukan da aka yi kuma Allah ya saka da alkhairi wanda a yanzu haka zan ce wanda suke bin mu ta kafofin sada bayanai abinda ya shayi haka a harkar rezo sosai kwanakin can sun ga malam ya kawo mana ziyara tun cikin kahin azumi malam ya fito daga gidan shi ya tayi jihadi ya tayi can difa tafsiri sai yanzu Allah ya maido shi a tsama hanyar ma ba a bari ba dai inda suka gani sai su ce malam sai ya tsaya aka yi zandar take ta mata mai kance ina kuma gashi mu ma mun ce malam ya tsaya ka gani yanzu kai a tura ka kan ma kai wa'azin kawai a ce kana da iyali ka bar iyalinka ka tahi ka yi azumi wani wuri ka kidawa sai wannan lokaci kaga ba shakka sai mutum ya san kima abin da yake ko ba haka nan bane to muna addu'a Allah ya karba malam kuma Allah subhanahu wata'ala ya yawaita mana ire-iren su to sai muka ce bari mu ba malam ya tunatar da mu ma mu amfana babu shakka zuwan su ire-iren wannan wurin zai zamana kamar girmamawa ce ko karamawa ce gare mu kenan insha Allah ta'ala a gulguje zan ba malam ya tunatar da ni da ƴan uwa baki daya dangance da abin da malam ya yi mana guziri. Malam bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة أحييكم بتحية إسلامية تحية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو ثلاثة منا قوما دوتن قوما وتن شوال 1446 hijira ta annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya yi daidai da 8 da watan 4 2025 haifuwa ta annabi Isa alaihi wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin afdalus salawati wat taslim. Gashi nan Allah ya kaddara haduwan mu da ƴan uwa ɗalibai
a wannan gari mai albarka, garin Maradi, a wannan anguwa na Ali ɗan Tsoho, a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Allah ya kare mana ƙasarmu, shugabanninmu da malamanmu, iyaye da 'ya'ya, ya ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Duk inda adda kai tashi hankali da tashin tashina, Allah ya ɗauke musu wannan bala'i. Duk wani mugu na nesa ko na kusa, na gari ko na wajen gari, wanda ke son ya kawo mana tashin hankali da fitina, Allah ka mana maganinsa, ka tsare mu daga sharrinsa. Kamar yadda Malam Albanin Maradi ya faɗi cewa na kawo ziyara, sai aka nemi in gabatar da kalmomi, duk da cewa gaskiyar magana ba mu tsara wani abu ni da malam ba, wanda da na so mu tsara muhadara mu sanar, domin na tabbatar akwai wanda suka ji labarin na zo garin nan ba a sanar ba, za su ji ba daɗi. Da za a sanar to sai ya kasance nurin ala nur kenan. Amma duk da haka insha Allah duk abin da za mu gabatar mutum yana da cikin ɗakinsa zai gani, kuma muna fata a mana addu'a. Yawa masu girma, zan mana magana akan abin da ya fi komai daraja da muhimmanci. Wannan abu idan ka same shi ka samu duniya da lahira, idan ka rasa shi ka rasa duniya da lahira. Amma kahin nan bari in muku tambaya, menene abin da mutum in ya samu a rayuwarsa ya samu duniya da lahira? Duk abin da ya rasa, in ya samu wannan abu ya samu komai. Duk abin da zai samu a duniya in ya rasa wannan abu, to khasirar duniya wal akhirah. Me wannan abu? Wa zai bani amsa? Imani, kai kokari. Islam, kai kokari. Wadatar zuci, kai kokari. Ha? Allah ya maka albarka. Son Allah. Na'am. Abinda in ka samu a duniya, to ka samu duniya, ka samu lahira. Wanda duk abinda kuka zano, wadatar zuci, imani, son Allah da sauransu, duka suna shiga cikin son Allah din. Annabi Muhammadu yake cewa alaihi wasallam cikin hadisi wanda al-Imam Ahmad ya rawaito, al-Imam al-Arnaud, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da aka yi wannan karni, ya ce wannan hadisi ne mai kyau. Annabi ya ce ahabbul a'mali ila Allah azza wa jalla al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Yace aikin da Allah ya fi so shine ka so dan Allah, ka kidan Allah. Wanda wannan abu ne mai girma. Yau an waye gari ya kasance kaman babu, saboda yau muna gina son mu ne akan masalih na duniya, muna gina wannan ne akan masalih na duniya. Amma so dan Allah, ki dan Allah, ka so Allah, ka so abin da Allah ke so, ka ki makiyin Allah, ka ki abin da Allah ke ki, to wannan shine abin da in ka same shi a duniya ka samu komai. Wannan shine abin da ya kamata ka yi fafutuka wurin ka same shi a rayuwa. Domin hanya babba da zai sa ka so masoya Allah shine son Allah din. Bayan da za a yi wanda baya son Allah ya so aikin da Allah yake so, ko ya so masoyan Allah. Wanda yake son Allah shine zai so na Allah. Ina fata kun gane. Shi kuma Allah bayan da za a yi ka so shi sai ka san shi. Shi kuma sanin Allah bai tabbatuwa sai ta hanyar Al-Qur'an wal hadis. Ta hanyar karatun Al-Qur'ani, fahimtar Al-Qur'ani da aiki da shi, da karanta hadisan manzon Allah. Wannan su ne hanyoyi guda biyu kadai wanda ta nan ne za ka san Allah, ta nan za ka so Allah, kuma za ka so abin da Allah yake so. Babu wani ilimi da za ka yi a duniya ka kore a ciki wanda ta hanyar shi za ka samu son Allah ko sanin Allah, sai ka zo ka karanci alkitab wa sunna. Kamar da Allah ke cewa wa anzalallahu ilayka dhikra, wa anzalna ilayka dhikra, ba wannan ayi nake so ba. Allah ke cewa kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata. Wa ayat da nake so in kawo shine
wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya saukar maka da alkitab shine alqur'ani, wal hikmata shine hadisi, wanda su ne humalana shamsani. Wannan littafai guda biyu su kadai ne wanda ta hanyar suke zaka san Allah kuma ka so Allah kuma ka so masoya Allah. Hadisi na biyu, manzo Allah yake cewa alayhi salatu wasalam, awsatu ural imani an tuhibba fillah wa tubghidha fillah. Wannan riwaya ce ta Ahmadu, akwai riwaya ta Tabarani yake cewa awsaqu ural imani almuwalatu fillah wal muadatu fillah wal hubbu fillah wal bughdu fillah. Annabi ce mafi karfin igiyan imani shine so dan Allah, da ƙi dan Allah, jibinta dan Allah, da adawa dan Allah. Wanda wannan su ne abin da aka gina addini a kan shi. Ka so dan Allah, ka ƙi dan Allah. Annabi ya ce ahabbul a'mali ila Allah, aikin da Allah ya fi so, duba aikin da Allah ya fi so shine alhubbu fillah, ka so dan Allah, wal bughdu fillah, ka ƙi dan Allah. Akwai soyayya cikin addinin musulunci, akwai kiyayya. Akwai wanda dole ka so su, ƙin su zunubi ne, son su ibada ne. Akwai wanda dole ka ƙi su, ƙin su ibada ne, son su zunubi ne. Akwai wanda zaka so su kuma ka ƙi su lokaci guda. Don haka so dan Allah da ƙi dan Allah su ne aikin da Allah ya fi so. Akwai wanda baka son su a ranka, me yasa baka son su? Akwai wanda kana son su, me yasa kake son su? Abu na farko da zai baka daman ka so abin da Allah yake so shine ka so Allah din. Babu wani abu da dan adam zai samu a duniya kaman ya so Allah. Idan ka so Allah kuma Allah zai so ka. Idan ka bi hanyar son Allah, Allah zai so ka. Babu abu mai saukin samuwa, mai tabbaci wurin samun shi in ka bi hanyar da za ka bi ka same shi, in ka bi hanyar shi kaman son Allah da yardansa. Allah in ya so ka kuma shi kenan, ka samu komai, zai baka komai, zai baka aljanna, zai baka sa'ada. In ya ƙika kuma zai haramta maka nutsuwa, za ka yi rayuwa mai kunci kuma za ka mutu ka faɗa wutar jahannama. Idan Allah ya so ka, kowa ma ya ƙika, ba abin da zai same ka. In Allah ya so ka, a ce yau Allah na son ka, duk duniya su ƙika, ba su isa su hana ka shiga aljanna ba. Idan kuma duk duniya suka so ka, Allah ya ƙika, ba su hana ka shiga wutar jahannama. To ya zai ka so Allah, ya zai ka samu son Allah? To ne shine aiki. Allah ya faɗa mana a cikin suratul Tauba, yake cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa ashiratukum. Na'am, wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum ila Allah min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Wannan aya in ka santa ka ƙara saninta, in baka santa ba ka ce ka santa. Aya ce da take magana akan fifita son Allah akan komai. Idan kuma ka wayi gari kana fifita wani abu akan son Allah, to Allah ya ce kai fasiki ne, ka jira mutuwanka, baka da wani amfani. Allah ce kulga ya musu, in kana aba'ukum, idan iyayenku, babanninku, da iyayenku, mamanninku, wa abna'ukum da ƴaƴanku, wa ikhwanukum da ƴan uwanku, wa azwajikum da matanku, wa ashiratukum da danginku. Na biyar kenan. Na shida, wa amwalu niqtaraftumuha, da dukiya da kuke tarawa, kuke ta nema, kuke tara. Kowa ka gani kuɗi, ina za ka neman kuɗi, ina ka wuto neman kuɗi, me ka sani neman kuɗi, tashinka neman kuɗi, kwancinka neman kuɗi, matsalarka babu kuɗi.
Allah ya ce wa amwalu niqtaraftumuha wa tijara, da kuma kasuwanci wanda ba kwa so ya karye, kuna so kullum ku dinga cin riba, kuna ƙara bunƙasa kasuwancinku. Wa masakinu tardawnaha, da gidaje da kuka gina kuna jin daɗi kuna alfahari da su, abubuwa guda 8. Allah ya ce wannan abubuwa idan su ne ahabba ilaikum min Allah, idan su suka fi soyuwa a gare ku daga Allah wa rasulihi da manzonsa wa jihadin fi sabilihi da kuma jihadi akan hanyar Allah, idan kun fi son waɗannan abubuwa guda 8 akan bin Allah, akan son abin da Allah ke so, akan bin manzon Allah da bin sunnansa, akan jihadi kokari akan hanyar Allah, idan kun fi fifita waɗannan abubuwa akan wannan, Allah ya ce fatarabbasu, ku zauna ku jira har Allah ya zo da al'amarinsa, shine Allah ya halaka da ku. Wannan aya idan ka ɗauko wata aya wanda take cikin suratul baqara da kuma wata aya wanda take cikin suratul ali imran ka hada su, wato za su fiddo maka hakikanin menene muhimmancin son Allah da kuma son ayyuka na Allah da kuma son annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai wanda suke rikon wani Allah a matsayin iyayen giji, yuhibbunahum, suna son iyayen gijin ka hubbillah, kamar yanda ake son Allah. Wallazina amanu, su kuma mumunai, ashaddu hubban lillah, suna da tsananin son Allah. Allah ce daga cikin mutane akwai waɗanda suke son allolinsu, gumakansu, son ransu kamar yadda ake son Allah. Malamai sun ma wannan fassara kusan guda 3. Daga ciki suka ce akwai waɗanda daga cikin mutane suke son gumakai yanda suke son Allah, ma'ana suna son Allah 50%, suna son gumakansu 50%, kenan sun daidaita son da suke wa Allah da kuma son da suke ma gumakansu. Wannan kuskure ne, wannan shirka ne, kamar yadda Allah ke cewa wallazina kafaru bi rabbihim ya'dilun, kafirai suna daidaita gumakansu ne da ubangiji. Fassara ta biyu suka ce a wa minan nasu, daga cikin mutane akwai wanda yake rikan wani Allah abun bauta, yana son shi kamar yanda mumunai suke son Allah. Ina fata an gane, yanda mumunai suke son Allah, su ma haka suke son gumakansu, don haka su babu ma Allah a cikin abin da suke kauna. Allah sai ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, wanda suke da imani sun fi son Allah, ko da za su so wani abu, son da za su mishi yana ƙasa da son da suke ma Allah. Ina ba ta kun gane, domin Allah ya ce mu so shi, ya ce mu so manzon shi, ya ce mu so jihadi, ya ce mu so ayyuka na ibada, mu so abin da yake so, mu ki abin da yake ki. To Allah da ya umarce mu da mu so shi, annabin da ya ce son Allah ya fi komai, shi ne ya ce mana ya sanya mana son waɗannan abubuwa guda 8 a cikin zukatanmu. Haka ya faɗa cikin suratu Ali Imran, ya ce zuyyina linnasi ai hubbiba linnasi hubbu shahawati minan nisa, an ƙawata wa mutane son sha'awa na mata, son mace. Allah ne ya sanya ma namiji son mace a zuciyarsa, haka ne ya ƙawata wannan a ransa, kuma ya sanya dokoki da ƙa'idodi da za ka bi don ka mu'amalanci mace. Ya ce minan nisa'i wal banina, da kuma son 'ya'ya da kuma dukiya da kayan noma da sauransu. To waɗannan abubuwa da Allah ya sa maka son su a ranka, ko da za ka so su ƙasa da Allah da manzonsa da kuma ƙasa da jihadi. Idan ka kuskura son da kake wa duniya, son da kake wa matarka, son da kake wa iyayenka, son da kake wa duk wani abu na duniya, kasuwanci ko noma, ya rinjaye son da kake wa Allah, to ka halaka. Ya kasance kana son Allah fiye da komai. Wannan zai sa idan umarni biyu suka ci karau, dole ne wanda ka fi so shi ya rinjaya. Idan ka fi son Allah akan mahaifinka, idan babanka ya ce ka yi yamma, Allah ya ce ka yi gabas, sai ka yi ina? Sai ka yi gabas, domin son Allah ya fi son da kake mahaifinka. Idan ka fi son Allah
akan dukiyanka ko matarka ko ƴan uwanka, idan wani abu ya bujiro wanda zaka iya rasa dukiyanka, to zaka yi haƙuri ka rasa dukiyan akan bin Allah, ba za ka fifita son dukiya akan son Allah ba. Idan kuma Allah ya ce kaza haramun ne, haram ne, zina haram ne, kaza duk abin da Allah ya haramta maka ranka yana so, to za ka fifita son Allah ka abin da ranka yake so. Saboda mi son Allah shi ya fi a cikin zuciyarka, amma da an wayi gari ka fi son duniya da abin da ke cikinta akan son Allah, to za a wayi gari idan duniyar ka ta ci karo da al'amarin Ubangiji, sai ka fifita al'amarinka na duniya akan al'amarin Ubangiji, domin ka fi son duniya ne akan Ubangiji. Ina fata an gane, Allah ya sa mu gane. Wannan ayoyi kenan. Akwai hadisai da dama da suke nuna mana wato mahimmancin samun son Allah. Duk abin da za ka yi a duniya, ka yi ƙoƙari ka samu son Allah. Shi ne babban riba. Domin idan Allah ya so ka, komi mai sauƙi ne. Wani mawaƙi ke cewa, falaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu walaita alladhi baini wa bainaka amiru wa baini wa bainal alamin kharabu idha niltu minkal wudda fal malu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Yace ina ma da a ce al'amarin Ubangiji zai gyaru tsakaninka da Allah, ce ba matsala, ko da ku rayuwa za ta yi ɗaci ta yi tsanani, idan tsakaninka da Allah lahiya launi to ba matsala. Idan har katangar da ke tsakaninka da Allah ginanna ce, to katangar da ke tsakaninka da mutane ta rushe ba matsala. Domin idan niltu minkal wudda, idan na samu ƙaunarka ya Allah, falmalu hayyinun, dukiya mai sauƙi ne, domin fa kullu ladhi fawqa turabi turabu, duk abin da ke saman ƙasa ƙasa ne, ko ba haka bane? Dan haka ka samu son Allah. Annabi ya faɗa mana cikin hadisin Bukhari, hadisi shahararre kun san shi. Allah yake cewa bawana babu abin da zai yi wanda ya fi kaman ya sauke farali da na tsora mishi. A cikin aikin ibada duka babu abin da ya fi kaman ka sauke farali. Sallah 5 cikin jama'a, azumi watan Ramadana, aikin hajji in kana da hanya, zakka, sada zumunci, babu abin da Allah yake so a cikin komai face kaman ka sauke faralin da Allah ya dora maka. Allah sai ya ce bawana ba zai gushe ba yana kusanta zuwa gare ni da nafilfili bayan ya bada farilla, ya sauke farali, yace face sai na so shi. Hanyar samun son Allah shine bayan ka kiyaye farilla ka dinga nafilfili, Allah zai so ka. Allah sai ya ce fa idza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan kasance jin shi wanda ke ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, zan kasance ganinsa da ke gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, zan kasance hannayen shi wanda ke damka da ita, wa rijlahu allati yamshi biha, zan kasance kafafuwansa wanda ke tafiya da su. A wata riwaya fa bi yasma wa bi yubsir wa bi yamshi, a wata riwaya zai tafi da ni, zai ji da ni, zai gani da ni, zai damka da ni. Yace idan ya tambaye ni zan bashi, in ya nemi kariya zan kare shi. Idan ya tambaye ni zan bashi, in ya nemi kariya zan kare shi. Ina da bukatu dubunnai, akwai abin da nake tsoro, kai ma haka kuma haka. To ga hanya shine bayan ka kiyaye farilla ka kiyaye nafilfili, Allah zai soka. Wato jama'a ba abin da ke da daɗi kamar a ce Allah na son ka, ko ba haka bane? Ha? Ba abin da ya kasance ma ɗan adam cin nasara a rayuwa kamar Allah ya so shi. Yau ko matarka ya bayyana cewa kana son ka, ya bayyana cewa tana son ka, mai sanyi ne? Ha? Ban na son mai sanyi, na yi son mai zahi. Mai zahi dai kawai nake so, wanda kwata-kwata bai da alamun sanyi. Yau ko matarka ya bayyana gare ka tana son ka, za ka ji daɗi kuma za ka girmama ta. Ko abokinka ya bayyana gare ka yana son ka da gaske,
kai ko 'ya'yanka wanda dole ne su soka, in ya bayyana gare ka 'ya'yanka son ka suke, za ka ji daɗi ko? Balle a ce malaminka ko mai gidanka ko wani babba a gari ko wani shugaban ƙasa a ce yana son ka, za ka ji daɗi ko? Kuma shi so, duk wani abu na duniya yana ƙarƙashin so ne. Mu da muke muku wa'azi, muna muku wa'azi ne don muna son wa'azi. Da ba ma son wa'azi da ba ku ganin mu wurin wa'azi. Kun gane ba? Ku da kuka zauna a gabanmu kuna sauraron wa'azi, kun zauna ne don kuna son wa'azi. Komi na duniya yana ƙarshen so ne. Sallah in baka so ba za ka yi shi. Ina fata an gane. Duk abu da kan mutum yana yi yana bayan so ne. Kuma shi so shi ne zai sa a samu sakamako, domin akwai kulawa ƙarƙashin so. Haka ne? Abin da kake so ba ka so ya cutu, kana so kuma ya shiga cikin farin ciki. Ko ba haka ba ne? Idan kana son abu ba ka son ya wahala, kuma kana so ya shiga cikin farin ciki, kana so ya ji daɗi, to haka Allah in ya so ka zai maka komai. Shi yasa in kana so ka samu komai, ka bi hanyar da za ka bi Allah ya so ka. Idan Allah ya so ka shikenan zai sa mala'iku su so ka gaba ɗaya. Abu na farko da Allah zai maka idan ya so ka, zai kira mala'ika Jibrila ya ce, ya kai mala'ika Jibrilu, kaga wane ko me sunanka? Malam me sunanka? Malam Badamasi. In Allah ya so ka zai kira mala'ika Jibrilu ya ce mishi, kaga Badamasi ko? Ka san shi? Yana nan dai a Maradi a aina? A jami'a a Site. Wannan dai wanda kullum yana kiyam laili muna gani hasken shi. Ha? Allah sai ya ce to ka gan shi? To ina son shi. Ka so shi. Nan take mala'ika Jibrila zai kamu da sonka. Allah sai ya ce to ba kai kaɗai ba, ka zo tun daga sama ta 7, ta 6, ta 5, ta 4, ta 3, ta 2, ta 1, duk mala'ikun da ke cikin samai ka bi ɗaya bayan ɗaya ka ce musu, wane Badamasi Allah ya ce yana son shi, ni ma ina son shi, ya ce ku so shi. Mala'iku gaba ɗaya za su kamu da sonka. Kai, ya Allah ka sa muna cikin masoyanka. Allah ka sa yanzu nan da muke maganan nan muna cikin masoyanka. Ya Allah in ba ma ciki, Allah ka samu. Allah idan muna cikin masoyanka, Allah ka tabbatar da mu akan aikin da zamu yi, ka ci gaba da son mu. Ya Allah idan ba ma cikin masoyanka, Allah ka so mu. Ya Allah, ya Allah ka so mu saboda fadalarka, ka sa mala'iku su so mu. In ya so, wa yudau lahu al-qabulu fil ard, Allah sai ya sanya ma karbuwa doron ƙasa. Sai kaga kowa yana son ka, duk mutumin kirki yana son ka. Allah ka samu cikin masoyanka. Shi yasa in kaga mutane suna ta shan wahala akan duniya, suna neman abin da babu, suna neman abin da babu tabbat, kai kai kokari kai abin da zaka samu son Allah, ba kai asara ba. Duk abin da ka samu a duniya wallahi anan zaka bar shi, amma son Allah zai bi ka har kiyama. Za mu zo mu karanta hadisai wanda suke magana kan sakamakon wanda suke son Allah, suke son juna dan Allah. Allah ka samu cikin wanda za su soka, za su so juna dan Allah. Akwai alamomi da ke nuna cewa wani na son ka dan Allah. Mafi yawancin mutane suna gina soyayyar su da son su akan duniya ne. Shi yasa muke shan wahala. Shi yasa muke shan wahala. Domin ɗaya yana son uba ne saboda baban shi yana saya mishi abubuwa da yake so. Mace tana son miji ne saboda yana biya mata bukatunta na duniya. Shi ma Allah mijin yana son matar shi saboda wani abu na duniya. Aboki yana son abokinsa ne saboda wani abu na duniya, entere na duniya. Shi ma haka, malami yana son ɗalibai ne saboda wani abu da yake ganin za su mishi. Su ma suna son shi ne saboda wani abin da suke zaton za su samu a wurinsa.
ba wai so bane dan Allah ba wai muna son juna bane dan muna son Allah. Ka tadda aboki yana son abokinsa wai ba dan abokin nasa yana son Allah bane, a abokin nashi yana da wani abu wanda shi ke samu auren shi. To wannan duka aikin banza ne, shirme ne, wasa ne. Ka so mutum dan yana son Allah, ka so mutum dan yana aikin Allah, wannan shine so dan Allah. To yana da alamu. Alama na farko shine nasiha. Wanda ke son ka dan Allah yana maka nasiha. In kai kuskure zai maka nasiha. Domin in ya kyale ka kan kuskure zaka halaka. Shi kuma bai so ka halaka domin yana son ka ne dan Allah. Wanda ke son ka dan Allah zai taimaka maka a cikin duk abin da yake iya taimaka maka da shi. Idan ilimi ne zai baka, in dukiya ne zai baka, in kana cikin matsala zai kokari ya warware maka wannan matsala, saboda yana son ka ne dan Allah, kuma yana kokarin ya dora ka akan aikin Allah, akan aikin Allah, saboda yana son ka dan Allah. Shi yasa duk soyayyar da za ku yi a duniya in dai ba dan Allah bace, to gara ma a soya ta, domin gobe kiyama zai kasance adawa, zai kasance nadama. Duk abin da zaka so ka so dan Allah. In aure ne ka tashi, ka nemi matar da take son Allah, ka aure ta dan tana son Allah, to zaka ji daɗin zama da ita. Shi yasa annabi ya zaba maka matar da zaka aura, yace alayka bi zati din. Baka da wani zabi da zaka ji daɗin zama da shi ka samu riba a nan da kuma gobe kiyama, sai idan ka zaɓi, ka ɗauki zaɓin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ka auri mace dan addininta, fara ce, doguwa, kyakkyawa, duk wannan ba shi bane ma'auni, ba shi bane ma'auni. Addinu shine ma'auni. In zaka so aboki ka so shi dan Allah, ma'ana ka so mutum dan yana son aikin Allah. Idan ka fahimci mutum baya son Allah, kawai ka rabu da shi. In kana da wata hanya da zaka iya jawo shi ya gyaru, ka bi wannan hanya. In bai gyaru ba, ka raba gari da shi. Ka samu mutanen kirki masoya Allah, ka maida su masoyanka. Kuma na gaya muku babu yanda za a yi ka so mutum dan Allah sai in ka san waye Allah din. Na'am, wanda bai san Allah ba, ya za a yi ya so Allah har ma ya so masoyan Allah? Ya ma za a iya san masoya Allah din? Bai san Allah ba. Ko ba haka bane? Yanzu idan kana son mace, duk wanda ya san so ya san me nake nufi. Idan kana son mace da gaske, karen gidansu ya fi ragon gidanku daraja. Ko ba haka bane? Karen gidansu in ka gani kaman sujada, kaman kalashe shi. Balle kaga wani kaninta ko wani abu nata, saboda me? Kana son ta, kuma ka san wace ce ita. To haka in kana son Allah, wallahi duk abin Allah kana son shi, duk abu na Allah zaka so shi. Daga an ce ma ga masoyin Allah zaka ji kana son shi. Alama ce na cewa wane bai son Allah, bai san Allah ba, shine ya dinga son mutane dan wani abu na duniya. Ina fatan kun gane. Akwai abubuwan da suke taimakawa wurin a so juna dan Allah. Abu na farko shine sallama. Idan har muka yawaita sallama tsakaninmu, hadisi daga bakin annabi Muhammad, idan muka yawaita sallama tsakaninmu to za mu so juna. Annabi ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu wa hal adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Annabi ce ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Ma'ana imani shine sharadi na farko wanda idan baka same shi ba kai ba shiga aljanna. Kamar yadda Allah ke cewa innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wanda suka yi imani, Allah sai ya fara da imani. Da haka ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Imani kuma baya samuwa sai kun so juna. Sai kun so juna. Mana bayan da za a ce kai mai imani ne kuma baka son musulmi. Mai imani yana son musulmi. Da haka ba za ku yi imani ba hatta tahabbtum, har sai ka so ni na so ka, na so ka ka so ni.
sai an samu tabaduli na so, ina son ka kana sona, ina son ka dan Allah kana sona dan Allah. Annabi sai ya ce in nuna muku, shin kuna so na nuna muku abinda in kun aikata za ku so juna? Kamar dai sahabbai sun ce Annabi sai ya ce alaihi salam afshu salama bainakum, ku yada sallama tsakaninku. A ce ni da kai mun tashi yanzu anan, na fito ta wannan kofa ka fito ta wannan kofa, muna gama sai mu ce salamu alaikum salamu alaikum. Afshu salama bainakum, ifsha'u salam bainana, wato yada sallama tsakaninmu yana jawo mana son Allah cikin sauki. Sallama yau in kana sallama, in kai ta sallama sai a ce ma wai shi wannan shi kullum sallama, wani ma in ka bai sallama sai kawai da kai cike ko kai kullum sallama kawai. To dan Allah me yafi sallama ne? Tsakani da Allah fa me yafi sallama? Me yafi sallama ne? Duba assalamu alaikum, amincin Allah, zaman lafiya, kubuta daga dukkan bala'i da masifa ya tabbata a kanku, wa rahmatuhu da rahamar Allah, wa barakatuhu da albarkokin Allah ya tabbata a gare ku. Da Allah me yafi wannan? Me yafi wannan? Abu na biyu wanda ke sa mu so juna shine ziyara wa juna, ya kasance muna kai ma juna ziyara, domin annabi ke cewa, Allah yana cewa wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutajalisina fiyya. Allah yake magana yace wajabat mahabbati, ƙaunata, sona ya tabbata ga wanda suke son juna danni, suke kai ziyara wa juna danni, suke zama a majalisi guda danni. Sona yami ya tabbata inji Allah. Ma'ana hanyar samun son Allah akwai ziyara. Ka tashi ka kai ma dan uwanka ziyara, musamman dan uwanka wanda addini ya gama ka da shi. Karka ce a'a in ka tahi babu abin da zaka bashi, karka ce a'a idan ka tafi za a ce neman wani abu ka tafi, karka ce a'a in na tafi zan ɗora musu nauyi ba su da komai. Wannan duka wahayi ne na shaidan wanda yake yi wa wasu dan ya hana su samu lada da son Allah ta hanyar ziyara. Ina fata an gane, ko baka da kodala je ka, hanyar samun arziki da yardan Allah shine ziyara. Ka tashi daga Maradi ka je Zandar, za ka je ne ka gaida abokinka, ko ka je Nyame, ko ka je Cote d'Ivoire, ko ka je Nigeria, ko ka je ina ne, me ya kai ka? Za ka je dan ka gaida abokinka ku hira. Hadisi cikin Bukhari, mutumin da ya tashi daga garin su zai je wani gari dan ya kai ziyara wa abokinsa dan uwansa na musulunci, Allah ya aje mai mala'ika bisa hanya, ya tambaye shi ina za ka je? Zan je ziyara wurin abokina, dan uwanka ne na jini. Ya ce ni da shi kabilar mu ma daban ne, shi ba barbare ne ni buzu ne, shi ba larabe ne ni ba zabarme ne, ba mu da alaka na yanki ko alaka na jini. Kudi ne zai baka, a'a aiki zai samo maka, a'a dosen ka zai gyara maka, a'a kasuwanci kuke da shi, a'a to me kaje nema? Me zaka je nema? Yace wallahi zan je ne dan Allah. Yace to albishirinka, ni mala'ika ne daga Allah. Yace in ce maka Allah yana son ka. To kana fama da talauci kuma kai baka son mutane sai don dukiyarsu. Saboda Allah, ai baka bi hanyar raba da talauci ba. Kana fama da talauci, kana da ƴan uwa baka kai musu ziyara. Ai babu abin da ke raba mutum da talauci, ya sanya albarka cikin kwanakinsa, ya tunkuɗe mishi masifa kaman ziyara. Shi yasa duk mai kai ziyara ya san abin da yake yi. Allah ya ba mu ikon kula da wannan bangare. Yanzu wannan bangare mun yi rauni. In ka gana zuwa gidanka to kai mai wani abu ne, kana da wata hanya. Yanzu na misali ni a ce an naɗa ni minister, sai na samu yan uwa dubin ne wanda ban ma san su ba, za a ce ai wannan dan uwan kakan makwabcin waye din wa, dukkan in ka samu yan uwa, mutumin da bai taba zuwa gidana ba ma sai ya zo. Misali kai nake buga muku, amma a haka almajiri na wa zai neme ni? An kaga mutum ya neme ni to an yi katari, wato mai tsoron Allah ne sosai, ko kuma
an yi mutuwa a gidansa, zan wanke gawa kenan ko zan ma gawa sallah, ko kuma ya tayi ya ci kuɗi ya yi ɓanna yana so in mishi addu'a kada asirin shi tono, ko kuma aljani ya buge matarsa ko diyarsa. Daman mu malami ba a neman mu sai matsala ta faru. Duk yanda kaga ba a son mu din nan, musamman mu masu faɗin gaskiya kiri-kiri, ba son mu ake ba, mun sani, mu kuma mun tsaya mun ce za mu rike gaskiyar a cikin nutsuwar mu take. In kaga mutane sun neme mu, musamman masu abin hannunsu, to za mu je mu wanke gawa ne. Billahi lazi wani da ya kira ni wata rana, ni na yi zaton ma ba ma lamba na, ni ma bai san ni ba, amma he ga lamban shi na ɗauka. Salamu alaikum warahmatullahi wato ya aiki, kana ina ne? Nace wane ne? Ni ne wane. Allah sarki. Nace ina gidana. Ina ne gidan? Na kutumta mishi, ya zo da katuwar mota. To rasuwa ne aka dace, ban taba wanke gawa ba. Nace ka je ka nemi wanke maka gawa. Mu ba a neman mu. Yau a ce kai ko abokinka ne kana tare ya samu alheri, kuna talauci tare, kun yi HDN, waye kai HDN shi HDN, kun kare karatu, kun aje dosai wurare ba a kira ku ba, kuna cin talauci. Yau a ce ya samu wasu kudade, farkon wanda zai fara adawa da shi kai ne, farkon wanda in yazo zai hada mishi fuska kai ne, farkon wanda zai ki taimaka kai ne, wanda kun tashi tare kun shawala tare, la'alla ma a wasu wuraren ka taimaka mishi. Amma yau ya samu duniya, farkon dan adawan shi kai ne, zai kaurace maka, ya sauya abokai. Haka mutane suke, mutane ba su da amana. Akhilla'un idza staghnaita anhum wa ada'un idza nazala al-bala'u. Mutane kai abokin su ne, dan uwan su ne idan kana da abun duniya, amma in kai talaka ne bala'i ya fado maka, to kai makiyin su ne. Da haka hanya ta biyu shine ziyara. Dan Allah mu taushe zuciya, mu dinga kai ma ƴan uwan mu ziyara idan muna so Allah ya so mu. Abu na uku shine kyauta. Annabi ce tahaddu tahabbu, in kuna so ku so juna kuma zunan ku kyauta. Kawai muna zaune kawai sai in sayo riga biyu, abokina wannan rigan biyu ne sai nace kai ma zan kama guda, to ka sanya wani haske a zuciyarsa, wallahi sai ya je yana son ka. Shi ma haka wata ran yayi dan balaguro sai ya so takalmi guda biyu ya meka maka. Musamman ma a ce mutum ya tafi gida, sai ka ji labari ya biya ya ba iyayenka ya musu wani kyauta. In ka ji labari kawai sai ka ji wannan mutum yana burge ka, ko da akwai rigima tsakanin, kawai sai ga rigimar ta kare, ko ba haka bane? Annabi ce tahaddu tahabu, musamman ma aboki da aboki suna iya ma juna kyauta, mace da miji suna ma juna kyauta. Amma ke a ce kullum sai dai ke a baki kawai, ke baki badawa, ki bada ke ma a baki. Wata rake ma mijinki surprise kawai, ki sayo wani abu kawai na musamman kawai ki meka mishi, ko da yafi karfin abin, to son ki zai karu a zuciyarsa. Kai ma haka, kara ce kawai daga cefane, ka sa kuma zagin da kawai cefane kawai tak kawai, dala 100 ce ko dala 1 bai dorawa. Wasu suke sa matan suna zama barayi billahi. Ana so wani lokaci ka samu an yi wani contract, ka samu wani kuɗi, ka samu wata jika 500, sai ka ware jika 150, madam ga wannan aje kasuwa ai sayayya, na menene kawai na baki ne. To billahi lazi zaka ga soyayya, adawa ta zo karshe. Amma kai sai kudin ce bane kawai, kudin ce bane kawai, sai ce bane shi ma sai ka kirga. Allah ya sa mu gane, kyauta yana sa a so juna. Allah ka sa mu so juna, ku dinga ma junan ku kyauta. Ko da shayi ne, shayi wannan ko sabili, domin ɗalibi yana son shayi, yana son sabili, ko ba haka bane? Kai ka sayo sabili ka ba abokanka guda, ko ka sayo shayi ka raba musu. Wallahi akwai wani bagwari muka zo na a jami'a tare, babu wanda ya tsana kaman Bahaushe. Muna ɗaki guda da shi, sai ya dafa shayi su shanye, muna zaune. Wata rana sai aka yi wata biyu ba da kuɗi a jami'a ba, mu kuma mu buga ne. Ni wani bi sai a yi wata 3 ban karbi kuɗi na jami'a ba, har sai mai ba da kuɗi ya kai malam Sanusi kana ina, kai ba ka zo ka amshi kuɗin ka ne. Aka yi kusan wata biyu ba da kuɗi ba, bagwari babu kuɗi babu shayi. Muka zo muka ɗora shayi, bagwari yana ta kai kawo, shi ba abun ya zo ya ce mu bashi shayi ba, saboda me ya mana rowa, shi kuma yana son shayi. A hakan da na fahimce na ce mishi, ya akhi maza turid, ci dan wani me kake so ne? Ce wallahi
uhibun shayi lakin laysa li mal. Nace haba dan Allah kana son shayi muna tare daki guda baka gaya mini. To ni na tayi nyame ina son shayi kaman da 40 da sukari kilo 3 ko kilo haka ina soyowa. Sai nace mishi sai na huddo shayi guda 10 da sukari kilo guda nace mishi amshi. Yace kullu hada nace la khudh. Kuma na bashi kilan dulab ina nace mishi in kana bukatan shayi gashi ina yawan sauka nyame nace in kana bukatan shayi ka dauka. Mutane suke mamaki yana baini hawa na 3 in ya dafa shayi ni ina kasa zai sauko ya kama ni. Mutane suke ta mamaki. Nace musu to gashi abin da aka yi. Kyauta da kuke gani yana bude zuciya yana kawar da adawa. Allah ka sa mu cikin masu kyauta. Wato abubuwa da ke sa mu so juna suna da yawa. Na ga lokaci ai go? Suna da yawa. Wannan muhadara gaskiyar magana ba muhadara bace na minti 30. Muhadara ne gaskiya na awa 3 tsakanin da Allah. Saboda muhimmanci wannan muhadara kusan yanzu ita ce ma duk inda naje nake gabatar da ita. Mutane sun shagala kan wannan fanni. Allah ka sa mu soka, ka sa mu so masoyanka, ka sa wannan muhadara mun yi dan kai, ka sa albarka ciki. Allah kuma ka sa mu cikin masoyanka, ka sa za mu shuzuna saboda kai. Abin da na faɗa dai Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan ce lallai malam ya tunatar da mu abubuwa wanda suke masu tsada ko? Kamar yadda malam ya ce wannan abubuwa ne ma wanda suke zai wahala ma ka ji wani yana wa'azi kan san Allah ko ba haka nan bane ba. Shi yasa sai mutane suka jahilci ne Allah har suka kai suna ba manzo Allah matsayin Allah. Ko? Har in ka ce ba a haɗa Allah da annabi sai mutum ya ga kamar ka rage ma annabi daraja saboda bai san wane ne Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kullum yana karanta qul huwallahu ahad Allahu samad ko yana karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in amma har yanzu ya kasa gane waye Allah. To ko soyayya Allah tana gaba da ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fahimta ko? To gaskiya zan ce wannan ba wani bayani da zan yi in ma ka ga na ƙara wani abu sai dai in ɓata. Mutum ya sa shadda fara an kai kuma ka wanke kayanka baƙaƙe masu zuba yana wucewa ka watsa mishi kaga ai rigima ku sai mai ko ba haka nan ba. Gaskiya mu ƙara musamman dai wannan babi ne na aƙida shi ma mai zaman kanshi wanda kamar yadda malam ya ce yana da kyau musulmi ya san waye Allah ya so Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin suratul baqara ko yace wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kaga masu imani suna tsananin kauna Allah subhanahu wa ta'ala ba kowa ba sai mai imani. Ba waso ba a'a suna tsananin kauna Allah subhanahu wa ta'ala. Ko wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ga wanda suke son kuma su samu soyayya shi suratul ali imran qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Har inda gaske kuna san Allah to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan uwa san Allah nan ba karamin alkhairi bane ba wanda gaskiya zaka ga mun jahilci wannan bangaren kwarai. Kamar yadda Malam ya karanta hadisul qudsi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito wanda yake cewa yana daga cikin hanyoyin da Allah subhanahu wata'ala zai so bawa yana samun kusanci ga Allah lokacin da ya sauke farillolin da Allah ya dora mishi. To kuma Allah yana son bawa lokacin da bawa yana ce kan nafilfili. Muna fahimta yan uwa ko? Shi yasa zaka ga wurare da yawa hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna umarni da bawa ya so Allah subhanahu wataala ya so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda Imam Shafi'i yake cewa wai haƙin mutum yana ƙauna Allah subhanahu wataala yadda ya kamata ya ƙaunaci Allah ko yace to zaka samun shi yana da nutsuwa a rayuwa. Zaka samun shi kuma mai haƙuri ne da ƙaddara in ta same shi. Saboda mi sai ce qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Amma in ba haka nan ba sai ce ni da man ka san ko da muka taso kishiyar mamman ita da mamman ba su shiri shi yasa ka ga har yanzu lisan sai in ma na ki samu shekara ta 5 ko ta 6 ko
ko ba haka nan ba, saboda shi yanzu bai yarda wannan ba Allah, a'a shi yanzu kawai abin da ya sa maka shi wani ya ce anyawa na basiri aka ce kamar ka sani, sai na sha daga na je saman tabul sai ta hita, daman baka sha ba. Ko kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce bawa ba zai taba samun dandanan imani ba har sai ya so Allah, ya so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sama ga yadda yake son kowa, sama ga yadda yake kauna komi. Wanda wannan gaskiya muhimmancin shi bin sanya zan kwatanta muhimmancin wannan gaba ba, kuma babu asara kamar yadda malam yace irin kaso wani abu ba dan Allah ba. Wallahi duk abin da kaso ba da Allah ba alheri cikin shi ko kadan sai shari. Shi yasa ai mai akhdari yake cewa wa an yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ko in zai so mutun zai so shi dan mi, dan Allah kawai, haka in zai ki mutun zai ki shi ne da Allah. To kaga wannan abu ne wanda ya kamata mu cire abubuwa da yawa da ke cikin kanmu na wasu hayaniya da wasu wanda suke tusa mana cikin kanunmu. Kawai shi mutum kana son shi ne sabida yadda ya so Allah subhanahu ta'ala ko yadda yake bin dokokin Allah subhanahu ta'ala. Haka kana ƙin shi sabida mi ya taɓa wani ɓangare da Allah subhanahu ta'ala ya ce ka a taɓa. Haka ya faru magabata. Abdullahi bin Umar ɗan shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kawai wanda ya kuskura ya hana mata idan za su tahiya masallaci, ko ya ce yadda mata ke hita wannan zamanin ai za mu hana su. Ya ce kai in ce manzan Allah ce aiko ba dai gidana ba, ɗaki ɗaya bai ɗaukan mu ni da kai, in ce ka ci a zamani ce ha ina, kalli ɗan shi na cikin shi mu yanzu a wani ma sallar bayi kuma ana zamana ana ci da shi, wanda da shari'a ake malam za a ba kawai su aika shi lahira. To mutum bai sallah. To haka magabata suke wurin in an shiga. Kallin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko baiwa tana yaban shi, hadisin Muslim har take cewa cikin sa akwai manzo Allah wanda ya san me za a gobe, ce ƙarya ke ki tuba, ni ban san me za a gobe ba. Amma haka zaka ga wani saboda sarrai ya dage wai cewa manzo Allah ya san gaibi, kace ina dalili? Sai ta kama wasu tawilat, wasu shibohi can daban, so yake sai ya dai nuna ma cewa a'a manzo Allah, wai shi kalan da yake in yace manzo Allah bai san gaibi ba ya rage manzo Allah, ko ba haka nan ba. To saboda mi ya jahilci wane ne Allah subhanahu wata'ala. To sanin Allah shi yasa kamar na dan sha ba da wannan misalin lokacin da ana alƙunuta aka ce Faransai su bar Niger, ko wani sai yake cewa kaga malaman nan suna taɓata maka su lokaci, ta za a horon shi ta bar Niger, wai alƙunutu za su yi, wai horon shi sun san horon shi ko. Sai malam ya ce mishi insha Allah sai sun bar Niger. Ya ce haba malam, horon shi da Niger? Ya ce da suka ci gaba sai aka samu labari horon shi hoga can za su tattare kayan sun fara tattara. Sai ce malam alƙunutu idan taku ashe sa exist ha, kaji ɗaya iska. To yanzu ba halisha da abin da nake so in nuna cikin wannan, sai malam amsar da ya bashi, kun so wace amsa ya bashi? Sai ce ai kai horon shi ka sani baka sa Allah ba, ko ba haka nan bane ba. Sanin da ya ma horon shi yadda take cikin kasashe wanda suke fisan su mondial, shi yasa yake kallon Niger ai karamar ƙasa wai ta kori horon shi. To su kuma malumai magada annabawa wa suka sani? Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce nahi kowa tsoron Allah cikin ku saboda nahi ku sanin waye Allah, ko so sai malai ya ce kai ma da ka sa Allah yadda muka san shi wallahi da baka yi ma yo kai ganin ka mu ba mu iya gwabza da Rasha wani ya ce malam ko dai ka sha wiwi, ko ba ka da ba. Saboda mi ka jahilci wane ne Allah. Kalli yadda Allah in ya tashi ran farkon mala'iku yake saukowa, ba menene suke takama da shi? Me Rasha take takama da shi wanda ake tsoron shi? Makami na nukiliya wanda za ta iya halbe wasu ƙasashe na duniya lokaci guda, ko? To Allah kun faye kun yake da. Ka yarda da wannan? To ai Rasha ba abun in ba sai Allah ya so ta tashi za ta tashi ba. Wani ya ce kai ba wannan imani namu. Da saura. To sanin Allah yana daga cikin abin da zai sa hatta ke cewa akwai wasu alamomi guda 6 ya zana wanda in bawa na sa Allah za a tsinci kansu a ciki, kamar yadda naji babban malamin mu yayi bayanin wasu daga ciki. Karatun alqur'ani zaka ga mataki ma na ƙarshe cikin musulunci shine al-ihsan. Menene yace an ta'budallaha
ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka ko ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah in kai baka ganin shi to ka saran yana kamar yadda malai ya karanta mana hadisi yace in dai bawa ya sa Allah gaban shi yadda ya kamata ya so Allah ko to Allah zai zama komi nashi da jin shi da ganin shi da komi da komi shi yasa Allah yake cewa wa kafallahu almu'minina qital in dai ana can ana neman ka da tashi hankali Allah ya kare ma bala'in bai ma zo wurin ka ba to shi yasa yan uwa sanin Allah zai sa ka gane kowa hayaniya ce zai sa ka saki kowa wallahi ka gane bai isa ba ai hatta shugabannin mu sun gano cewa wannan nasarar daga Allah take ko ba haka nan bane ba zaka ga daga an ci kamar da malai yace daga an buga an kasa sai ce malumai ku kama da adda ayi ta sabka alqur'ani ko ba haka nan ba to amma bakin da aka dan samu dan jin dadi kuma sai aminci to yan uwa wannan gaba gaskiya ba abinda zamu saka ma malam sai dai mu ce Allah ya saka mishi da alkhairi dan wallahi zaka ji hankalinka ya dawo gare ka zaka ga ashe da hayaniya muke shi yanzu wani ce yana ce ma wallahi ma sheri santo aje pepa shi wai ba iya rayuwa in ba ita makarecin maza inji mala ya ce Allah ce ne makareci wai da ya ganta sai ji ya koshi to shi yanzu budurwar shi yake kallon in ba ita kawai ya shiga matsala wani matar shi wani aikin shi ko wani yana kallon yanzu shi in bai lakwal ba ina zai sa kan shi a wannan rayuwa ko to duka sakin Allah ne ya sa muka tsinci wannan shi Allah yana azurta bawa ta inda bai yi tsammani ba shi yasa ƴan uwa mu ƙara rike wannan gaba kuma insha Allah ta'ala ni ma zan yi kokari in na samu dama in sake tunatar da kaina da ƴan uwa baki ɗaya kan wannan gaba dan gaskiya mun yi kwana kanta kullum in an tashi zaka ji ana nuna muna san sahabbai san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lalle abu ne mai kyau amma wanda ke gaba shine shine Allah subhanahu wataala dan duka da manzon da sahaban waye yi su waye aiko su to ka gani mu rike shi kadai sai kuma mu bi wanda yace mu bi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shi kan mu hada manzo Allah da kowa wurin biyayya kan mu hada Allah da kowa wurin bauta abinda ake so mi kenan yan uwa kenan bin san ko cikin bayanan da malam yayi ba in za a bude minti 2 ko minti 3 ga wanda za su iya tambaya ga malam insha Allah in kuma babu kenan sai mu tsaida ke za kai insha Allah kenan karatun da muka tsaida na aqida ranar juma'a insha Allah zamu dawowa mu ci gaba kamar yadda aka saba na'am wannan yake cewa wai malam wanda bai yarda da Allah yana sama ba ana iya bin shi sallah to idan mutum bai yarda da Allah yana sama ba mataki na farko shine za a kawo mishi ayoyi da hadisai wanda suka tabbatar da haka idan an kafa mishi hujja in yayi inkari to duk wanda yayi inkari na aya ko na hadisi to wannan mutum ya zama kafiri to kaga ba za a bi shi sallah ba amma dole sai an kawo mishi dalilai ba mamaki jahilci ne yasa yake da wannan aqida amma an kawo mishi dalilai in ya kiya yanzu kenan yayi inkarin hujja ne shi kuma ko aya guda kai inkari to zaka fita daga musulunci na daga cikin abin da ke fidda mutum daga musulunci shine inkarin wani abu da ya tabbata cikin alkur'ani ko hadisi Allah ya taimake mu amma dole zaka ma mutum uzurin jahilci in yaso bayan ka mishi dalilai sai ka hukunta shi gurgurdan yanda abu ya bayyana gare ka Allah ya samu gane na'am shikenan yana nuna cewa don kuka shi kuɗi har abada ne zai dauka to wannan aya tana cikin suratul nisa duk wanda kashe mumuni da gangam sakamakonsa shine jahannama zai dawoma ciki Allah ya mishi fushi yana da azaba mai tsanani wannan aya da muka dubi zahirinta tana nuna cewa duk wanda ya kisa da gangam
zai dawwama a wuta ba shi ba shiga aljanna. Amma kuma idan muka dubi fassarar magabata sun fassara mana me wannan aya take nufi, domin aya duk yanda ma'anan ta wuto a zahiri dole sai an tuntubi magabata domin a san fassaranta. Ibnu Abbas wata rana yana zaune sai wani mutum ya zo ya ce mishi, hal min qatilin nafsan amdan tauba, shin wanda ya kashe rai da gangam in ya tuba Allah zai karbi tubansa? Sai ya ce mishi eh, Allah zai karbi tubansa. Ana nan kuma wata rana wani shi ma ya zo daban ya mishi tambaya irin wannan, cewa idan mutum ya kashe mutum da gangam in ya tuba Allah zai yahe mishi? Sai ya ce mishi a'a, Allah ba zai yahe mishi ba, zai dawama a wuta. Ya karanta mishi wannan aya. To shine sai almajirai suka tambaye Ibn Abbas, shi wancan kace akwai tuba, wancan wannan kuma kace babu tuba, me ya sirri? Yace shi wancan yayi kisan ne da gangam din, kuma ya zo ne nadiman da nadama akan abin da aikata, ya zo ne yana so ya tuba. To shine nace mishi in ya tuba Allah zai yafe mishi. Shi kuma wancan ya zo ne da takobinsa a zare yana so in ce eh ya tafi ya aikata abin. Shi yasa nace in yayi babu tuba, shi bai ma'aikata ba. To shi yasa kaga wannan fassarar annan aya kenan. Ba shakka ko da gangam ne ka kashe mutum, in dai ka tuba tuba mai kyau to Allah zai yafe maka. Ina fata an gane. Kuma idan ka mutu baka tuba ba zaka shiga cikin mashi'a ta Ubangiji in Allah ya yarda. Allah ya sa mu gane. Tunda babu tambaya kenan insha Allah za mu saurara. To kuma abin da zai ƙara fassara maka wannan shine shi Qur'ani yana fassara juna, kuma hadisi suna fassara Qur'ani, kuma magabata suna fassara Qur'ani gwargwadon fahimtar da Annabi ya dora su akan shi. Idan ka duba Allah ya zano laihi guda uku a cikin suratu Al-Furqan, sai ya ce duk wanda ya aikata haka zai dawwama cikin azaba. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna nafsan allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Duk wanda mutanen kirki ba sa zina, ba sa shirka, ba sa kisa, ba sa shirka, ba sa kisa, ba sa zina. Allah ya ce duk wanda aikata wannan zai gamu da sakamako, shine za a lullanka mishi azaba gobe kiyama, zai dawwama a ciki walakantacce. Muka ɗauki wannan aya kaga wanda ya yi zina ya mutu yana zina zai dawwama cikin azaba, haka wanda ya kisa, haka wanda ya shirka. Amma wasu ayoyin sai suka nuna wanda ya mutu yana shirka, shi ya mutu yana shirka bai tuba ba, shi ma shine wanda Allah ba zai gafarta mishi ba, kuma zai dawwama a wuta. Amma wanda abin da ba shirka ba shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Duk abin da ba shirka bane duna zalika ne, kisa na shiga ciki. Ina ba ta kun gane. To Allah ya sa mu gane. Na'am. Assalamu alaikum. To insha Allah za mu saurarawa nan. Muna addu'a ga malam da ya kawo mana wannan ziyara kuma ya je ya gabatar da wasu ayyuka na alkhairi kahin nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya karba kuma ya mai da malam gidan shi lahiya. Dukkan muna da bukatoci na mabambanta na alkhairi. Allah ya san mu, ya san bukatocin kowa, Allah ya biya mana. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana damuwoyin mu baki daya, ya sa mu cika da imani, ya sa mu so Allah da manzon shi sama ga yadda muke son kowa a duniya. Kuma Allah ya gafara ga uwayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ya sa su cika da imani. Allah ya zamanar da ƙasar Niger lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.